Assalamu alaikum masu sauraro. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada a cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na inda kuka ji cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf a jam'iyyar NNPC ya ba wa Ɗan Bello kyautar girmamawa a bisa makarantun da ya zaƙulo wanda suka lallace a garin Kano. Wanda har yanzu Ɗan Bello ya bayyana wa gwamnan cewa bai gama zaƙulo makarantun da suka lallace ba. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhinmu da zarar mun ɗora. Mai sauraro, kun dai san wannan Ɗan Bellon ba abin da yake zaƙulowa face almundahanar da gwamnoni suka yi, inda kun dai san Ɗan Bello bai ƙyale kowa ba. Duk gwamna ko shugaban ƙasar da ya hau ya aikata wa talakawansa laifi, sai wannan jajirtaccen matashi wato Ɗan Bello ya fito ya faɗi gaskiyar abin da ya faru. Mai sauraro, Abba Kabir Yusuf ya yi farin ciki da wannan kyauta da ya ba wa Ɗan Bello, inda Deputy gwamnansa ya taya sa murnar wannan award da ya ba wa Ɗan Bello. To shugaban jam'iyya wato Rabi'u Musa Kwankwaso shi ma zai tofa albarkacin bakinsa, domin shi ma har da shi aka halarci wannan taro na bawa Ɗan Bello award. To Abba Kabir Yusuf ya faɗi maganganu kala-kala a bisa wannan matashi na a garin Kano. Allah ne ya fito da wannan matashi domin ya dinga yaɗa gaskiyar abin da ke faruwa tsakanin talakawa da 'yan siyasa, wanda har a yanzu ba a tabbatar da abin da gwamnan ya gama faɗa wa Ɗan Bellon ba, sai dai Ɗan Bellon da bakinsa ya sanar muku. Mai sauraro, Ɗan Bello zai sanar muku abin da ya faru da shi da gwamna wato Abba Kabir Yusuf a cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na. Amma kafin nan bari ku ji abin da Rabi'u Musa Kwankwaso ya tattauna wa Ɗan Bello, inda yake ce masa cewa kai matashi ne na gaske, kamata yar a ce ka gina rayuwarka yanda za ta ɗore maka, domin in dai ka biye wa sharrin siyasa to za ka shigo kai ma abin ne ka a ciki ne. Nan dai Ɗan Bellon ya ce wa Rabi'u Musa Kwankwaso cewa shi fa ba siyasa yake so ya shiga ba, ba wani abu na siyasa yake so ya dinga bankaɗowa ba, kawai shi gaskiya ce, domin talaka shi komai ake ɗorawa, so yake ya gaya wa talaka abin da yake faruwa domin ya kwantar masa da hankali. Rabi'u Musa Kwankwason dai ya ja wa Ɗan Bellon kunne na cewa ya kula, ya duba abubuwan da zai dinga tonowa, duk wanda bai dace ba kar ya sake ya faɗa wa al'umma, domin a kowane lokaci za a iya kama shi. Nan dai Ɗan Bellon ya ƙara da godiya wa Rabi'u Musa Kwankwaso na cewar ya gode Allah ya bar zumunci. Mai sauraro, ka danna mana alamar subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin jin abin da Ɗan Bello zai faɗa a cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari. Ɗan Bello ne zai faɗi laifin da Rabi'u Musa Kwankwaso ya masa, ko kuma Rabi'u Musa Kwankwaso ne zai faɗi abin da Ɗan Bello ya masa? Mai sauraro, ku rubuta mana a comment section me kuke tunanin zai faru da Ɗan Bello da kuma Rabi'u Musa Kwankwaso mai riƙe da jam'iyyar NNPC.